farko dai assalamu alaikum. Domin sallama ita ce tushen zanci. A gaskiya tunda na ganki na yaba da hankalinki da kamalarki. Kasantuwar wayannan siffofi a gare ki yasa ni ji wani bakon yanayi a cikin rayuwata. Amma kamar yadda ka tare ni kace kai ba da halina yanayin natsuwata, kamalata da sauransu. Ni ba kala shigar da kai. Duba askinka. Kana matsayin dan musulmi. Askin da ku a addinin mu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, so an yi arziki. Ka ji tsoron Allah. To yanzu shin akwai daɗi ranar alkiyama yan uwanka ka gansu aljanna kai kana wuta. Amma ina da magabata. In har da gaske kake ka je gidanmu ka same su ku yi magana. Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne. Iliya. Nabila! Ina yarinyar nan take? Wannan wani yaro ne na ga yazo yana magana da malam. Wanda ya zo nima aure na. Lalle ya ebo ruwan dafa kansa. In ba sai na kai shi ba Allah ya kona ni. Kai? Amujiyan nan mun kama ya kake so a yi da shi ne. Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kunga na harbu na zamtam karya su. Matar yayana shirin kamfanin ƙauranar da Comedian Production, shiri mai abun al'ajabi, ban tsoro, soyayya da kuma cakwakiya. Sadiq, akan soyayyar da nake maka har duka zan yi. Don Allah Sadiq ka taimaka ka karɓi soyayya ta don Allah. Haba anti. Kar ki manta cewa ke ba matar yayana ce. Aisha, na haɗa hannuwana, ki karɓi soyayyata. What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalami ƙauma ka face ni. Yaya ta fa kake aure. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala. Aisha bari ki ji. Ni fa ki naje nema a gidanku. Kash, sai aka samu ana. Sai akan auren wantinki. Allah ina roƙonka ka mai da shi makaho kuma mahaukaci. Kike faruwa ne? Amma fa akan mata. Shiryawa Bangi Zamani, tsara labari Abdul Moda, ɗaukar nauyi Kamal 5 Follow. Ina abokin ka in zo kawo maka tsaya a maka ci mafi da soyi. Shikenan, ni na wuce. Alhaji kai da auka nuna mana. Wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba. Gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba kai ziyara, ana complain. Mu je restaurant mu ci abinci mu samu ka huta. Dan na san yanzu ma'allimi yana office kuma ba lallai bane Aisha ta girka mana abinci. Bada umarni from the two young talented directors, Abdul Moda, Anas director. Yana nan tafi. Raihana yarinya ce, Raihana ita mareniyar Allah ce.
Alhaji na ce kwana biyu ban ji mai magana kuɗi ba. Ba gaskiya rashin bani kuɗin nan zai sa in ta wayar haka kasuwanci na sa abubuwa sai a hankali. Rashin bani kuɗin nan zai iya samu matsala da kasuwa ta. Wallahi Alhaji zancen kuɗin nan naka yana a zuciyata. Ka san al'amari na kuɗi kuma Alhaji ba sai na gaya ma ba ka san yanayin da ake ciki yanzu. Ƙasan nan ce ta rikice Alhaji. Kuma ba ni da wani guri da ya wuce in gana biya waɗannan kuɗin Alhaji insha Allah wai za ni biya da su. A ƙara yi min afuwa Alhaji dan Allah. Assalamu alaikum. Dan Allah Alhaji a ɗan saki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ahmad. Ahmad. Cike da mai sallama. Ja. Assalamu alaikum. Ai Alhaji. Wallahi kasuwancin ne dai ko ina dai yanzu Alhaji ba a cewa komai. Waɗannan kuɗi ai Alhaji insha Allah suna nan ban manta ba Alhaji. Bawa gashi nan. Ah. Alhaji ina yi? Ya Alhaji ina yi? Daga ina? Wallahi daga mugun kawai inda ke wallahi Alhaji. Gaba ɗaya cadin rayuwa ake wallahi shine ne yanke hukuncin bare da in taho gida wallahi sai na samu aiki ni ko wani irin aiki ne da wanki ne ko dai abun nan ko gadi ne ni ko me za a bani gaskiya a wani ni ko garawa gaskiya bai iya mata. Allah ya sunanka. Ya sunanka. Dahiru nake. Amma an yi kira na da na kowa. Na ma hasu a kira da shi dan Dahiru in nan ba su ne nake ba. Malam Dahiru gidan gaba aiki ka ji a aiki. Ka ji ko? Sai hankali ka ji a sai hankali ba aiki gidan. Amma dai Alhaji ban so kai haka ba. Waɗannan matasan da kake ganin su masu zuwa neman aiki ire-iren su ne Alhaji aka kyale su ba a sama masu wani dan aiki da za a ba su ba sai kaga sun lalace Alhaji. Wasun su zaka ga sun koma suna shaye-shaye, wasun su kuma zaka gane su sun koma sace-sace. Dai ga da sauran su dai Alhaji amma dai da so yakan zama samu Alhaji. Gaskiya da an kira bawan Allah nan an samu wani aiki cikin gidan nan an basa. Dan dai na san ba a rasa ba. To ka taimake shi in ka kuma an taimaki rayuwar shi. Gaskiya maganar da kai ana diba ta digo da yanayin da ake cikin matasa ana cikin wani yanayi. Wallahi. Da haka za a diba insha Allah sai a samu yadda za a yi shi wajen gadi. Gaskiya. Ahmad. Da. Kira wanda ya fita yanzu. Gaskiya ya kamata. Da shi. Aiko da taimaka ba. Baba gashi. Yawwa. Wa alaikum salam. A dubo da yanayin da ake ciki alabin da ya roƙa a sama ma aiki cikin wannan gida. Alhaji na go. Haka ya a aje ka nan bakin gate. Nan ke. Ai mugun karhi gara ina iya wallahi kahirin karhi gara na ma iya wurin gaɗancin wallahi. Ai kahirin mu karhi gara ne wurin ne wallahi mugun karhi gara kahirin karhi gara wallahi. In na tsarki in ne ko shedan bai wuce kiwa. Shedan wanga ƙarya yake wallahi ƙarya yake bai isa ba. Ina washi nan. Ama. Ai amana gara. Ka kai shi bakin gate. Na. Kai kuma ka rike amana. Ai amana gara. Ka rike amana. Ai da biyu ta same ka. Ga gadi kuma za ka sha dariya ga dukkan alama ga wannan dan bawa. Cikin kai ka kake. A kai shi je bakin gate akwai ɗakin ka. Wai cikin aje. A'a bakin gate za ka. Allah aiki ya sani. wallahi ƙaryarka billahi lazi dai ka ganni ka ce kwana ka kai ƙarya ne shi kenan daga ka samu biredi malam da kanan wankan kayo ina ba mai haba ina ba mai haba da Allah dole da kama gurin
Wai ina ka aje baro? Wallahi na ga yan kwanakin gaba mata na bi ce mu. Ni ce to aje baron nan ne kai in taho. Lallai. Wallahi ko ina. Kan ka aje baro ka je kayi wanka. To bari in faɗa maka. Ko ni da halani. Muna gogoda tun da sani ɗibuta. Ba 50. Tangarar ɗaya na kai. Na kwana na tashi. Ko sisi ban da su 50 din zan baka ma wanda ita. To ba saman biredi. Wani biredi? Biredin da na gani. Haba wani biredi zan amma. Shin baka dan man? Ban baka. Yayi. Sai ka dakuro man ko ka wayan tsakura ko? Rage kunata. Kayan ce na gaba. Wallahi ƙaryarka. Wallahi ƙaryarka. Kai. Allah ya muna azu. Amin. Ruwan gabire. Ban baka ya. Wallahi ban tona wa. Drone. Haba ya. Gabire. Ba wanka ba kai wanka. Kai wanka. Ko 50 ko 50 ba ka biyo da shi. Haba. Ina tun ba ta ara mata. Ji an da sa kuna 50 ta gaba da rigawa. Haba. Tare muka komai amma bire. Kuma bire. Haba. Da Allah ruwa maka. Akwai su. Wallahi akwai su. To akai mana. Duk da dai kin gane ba mu adda baron gaba. Mu ma isko shi mun kai mai ruwa mu da. Amma dai tunda kun yi mu bukata. Akai mu. In ba su abu. Wallahi akwai su. Akwai su wallahi akwai su. Haka asara ya kai wajen Raihana ita mareniyar Allah ce. Arewa ba sa arewa zuciya ne zuciya ne. Zama ka huta ba. Kai wallahi ƙarya ce. Ai haka ne. Wai. Sani karan ba. Kai na kana ma wani kallo ko? Ƙarya ce wallahi. Ku bari su ƙara zo. Mulmul ba ya ƙara zo. Kai abokin wata. Kai na kana son kallon wani Allah ya ke ciki. To shi ne nuna ma. Amma ka san akwai tsohuwar gaba. Wata sabuwar har Allah ce. Ta samu. Har Allah ce. To me ake ciki? Wani alhaji ne ya bani kashe wani gida gaba ɗaya in kashe su. Gaba ɗaya lebur za a yi. Lebur za a yi. Kuma na san za ka iya. Akwai kaya masu nauyi kenan. Akwai kaya. Haka mu in ba kuɗi to ba mu cikin. Akwai su. Akwai su. Haka ne oga. Akwai su. To nawa za a bayarwa? Yadda aka saba haka ne za a yi. To nawa kenan za a bayarwa? Yadda aka saba. Ko? Za mu shiga gidan nan misalin 12 da. Ya gani. To ta ƙare magana ta ƙare. Je. Raihana ita mareniyar Allah ce. In ba so bude gidan gaba kwanci ne sai shigowa da shigowa haka. Haba. Na ba ka dan to Allah ya ji wannan. Wallahi ba. Wannan kawai ka shigo ka kara min da gara kana rai. Ba ka san da mu bane. Na san. Na san da. To, kwantar da hankalinka ban makomi. Cewa ni mai gidan gana nan? Mai gidan ga Alhaji. Bai na yanzu. Yawwa, dama su mun kai zuwa 12 da dare. Mu zo mu yi aiki. Ka gane? Aiki. Wannan abun nan za mu da a shi. Ka gane ko? Za mu yadda zakka. Kash. Kash. To ai in kuka taho 12 da dare. Ba ku ku sha na ranar kamata ku taho. Sannan yake nan confirm yana nan lokacin. Yawwa. To, ka san da yake dama mai gida na turo ne. Ya ce in zo in diba in gani. In gan ka kora min bayani. Ka gane ko? Shadu na ranar kakka daga wallahi kakka. Yaya kakkara mu za a dan baka wani abu kai ma. Ka gane ko har ka in ba aka tsamin ba ai ban kudi ga inga. Yawwa. Yawwa. Na dauke ka. Za mu je mu abun nan. Ka gane ko? Shadu na ga daga iOS din ta. Shadu na ga bude gidan da na ga ku saku. Kakkara mu. Kakkara mu.
Kawai mutum ya kuma bai ma ita da zakka ga gida a kera haka amma ku ce ba kai ita da zakka to gobe sai mu ita ma zakka wallahi sai mu ita ma zakka gobe sai mu ita ma zakka ko amma an ci wani aikwani na gama kare ba wani sai gobe mu shi Mujahid watan ko shi abin da nake so in ja hankalin ka kai a wanda rayuwa ta duniya wuya gare ta daga wannan rayuwar lokaci da ake har zuwa girman ka ka fahimta ko to ka zama mai tausayi ga al'umma domin bambanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa irham man fil ardi yarhamukum man fis sama ka ji tausayin wanda yake karkashin ka shi kuma Allah da yake sama sai ya tausaya maka bisa ga wannan ne ka jan hankalinka ita wannan duniya duka ba bakin komai take ba dan lokaci komai an kai goma wata rana za su kare don haka ka kiyaye rayuwa ce wadda kusan tana da dan lokaci komai an ka baka yawan shekaru wata rana ba kai bane Raihana yarinya ce, Raihana ya buge shi suna tashi ya ce kai haka za ka wani ya kama shi suna ta wada suna ta buge ya ce ba abu ya ci a ce kama na haka ba baba yana kwana yawa ama barka da shi barka da rana ama ba na gaya maka ba wannan lokaci ba lokacin da ya dace muna wasa ba ne ba wannan lokaci ya dace ba ina so ko da yaushe daidai in wannan lokaci ya kasance ko na diba abin da aka yi a makaranta na karatu kana ama ni ina so ko da yaushe ka bi irin rayuwa ta ita ma ya dace ka koya mata irin rayuwar mahaifiyar duk da bata tashi kana Ahmad kana ji na ko Alhaji na ciki. Yana ciki da shi da iyalai yana ciki. To ba ma kai, a zo mana shi bari mu shiga wasu shi. Kai, waya Allah zo. Yana da ciki. Ba mu tsala mu je. Wannan duniya ba bakin komi ba ce amma ina kai Allah kudi ba kudi ba kudi wanda kai halbe shi za ta dakata ha bare shi ko cike mana na takardun nan ya kashe shi zan kula zuwa kwana ne saboda da sun bari ba ake yi ko rama mai da ke ai da ni an kai koyi an kai koyi ka san ko Alhaji ka ce ba kuɗi. To ya an kai suka yi to. Na bi. Ne, kuya albewan shi. Alhaji ka wahalar da mu ma za mu wahalar da kai. Dago na a gani, Alhaji ba zan baka haka ba. Dago mun kankana. Ina takardu suke. Suna ciki. Suna ciki? Suna ciki nasa. Suna ciki. Na gane su. Gai da kasu na mutu. Gai! Ya! Ake cike! Ya kale shi, mu kama ta. Sai kun gani. Sai kun gani.
Me ke samu ya tsaya? Ai wallahi kana tsaya kana. Baba ka tashi. Baba. Ya Ahmad ka tashi. Ya Ahmad ka tashi. Raihana yarinya ce. Raihana ita mareniyar Baba! Baba ka tashi! Baba! Baba ka tashi! Raihana ita mareniyar Baba! Raihana yarinya ce. Raihana ita mareniyar Allah ce. Mummunan kisan da aka yi. Tabbas an masu kisa mai muni. Allah ya taso mutuwan da ba ruwa ne bawan Allah. Ai ban dauka Allah ya taso shi na da makiya ba. Dan haka wallahi duk wanda mu hakama da sa hannu akan kisan Allah ya taso wallahi ba za mu kyale shi ba. Za mu shiga lugu sako. Tabbas oga. Mun daukan mu kasan mu alƙawarin cewa kowa aikata aikin da ba gaskiya ba za mu mai mummunan hukunci. Biiznillah duk wanda ya aikata wani kisa sai mun kamo shi kuma sai mun ladabtar da shi. Biiznillah. Wacce ya tace? Ya tace ranka ne. Za mu tabbatar da za mu ba adalci. Duk wanda ya yi mummunan wannan kisa wallahi za mu bincike ko za mu kawo shi. Kaga da shi. A lokacin da aka kashe uwa mahaifinki ana zaki wannan ba za ta gane komai ba. Da haka mu je ofis. Zo mu je ta so mu je. A'a. Kaleta. Da bar ita. To oga ga waye za a barin ta gada bayani ya kalma ita dai. Abubakar ka tsaya wannan an soke mara sai mu je mu hada hotuna. Okay to no. Mu je mana aikin ba za a samu. Ya kuya. Mulmuli ya aka yi ne. An gabatar da aiki ya yi kyau. Kuma ni na ji daɗin aikin. To ina ka suna? Ga na ka suna zo ma da shi miliyan guda ce. Kamar ya miliyan guda. Ko ce amana da kai wancan lokaci da Allah ba ta yi ba. In ba to ka Allah ta miliyan biyar kada ka ce min ka tawo da miliyan guda. Wallahi tun da kace amana da aka yi ne wai. Wannan ba sai mun ci amana ka kahiri nake. Na rike da Allah sai mun ci amana ka mai gida waje. Kai wannan miliyan ka ba ko na ba. Wallahi sai mun ci amana. Ku sata mana aka ce. Wallahi ai dole Benjamin zai hada mu da kai. Kai Benjamin zai hada mu da kai da wanda ya halitta Allah. Na rantse da wanda ya halitta Allah idan ba ta kara da ba in ba sai mu ci amana kuma garan biya ban gahara. Kai ba dan ba wani abu kai ba sai a ci amana ba ko ni. Kai ka dawo ka zanna ga inda kuɗi suke ne ka kyalo an can su an ba su miliyan guda. Ni yanzu ka samu miliyan hudu nan da na rage cikin biyar an ka bani ban gode ba. Ko ga sallan wannan ya gaba. Abun miliyan biyu in taya ta. Ina hakuri ko ka bin ma guda da rabi. Su ka ba su nan ne da kana. Ai ina ganin shagunan sigari na yanzu an rufe su balle a so muku sigari da ko. Ai ganin ni naka ne na baka. Na ga wannan ware.
Mutum nawa ka kashe? Ko guda. Ware. Ka shawari an ka gaya ma. Na ga wasu ma kai goma ba. Wa ka taba kashe? Ga wannan ba lokaci kana iya kashe. Kowa ban kashe ba. Ka zo ka rena mutane mu da wahala. Sai da ci kawai guda wai su cike. Ka ware mana. An so su ne mai zuwa. Shin ko ba za ka ware ba wai? Ba ni ka gani ba. Magana za ka yi. Ko ba ba ka. Ai ku bari wannan mutumin abin da ya muna bai mana abinci. Wallahi kuma za mu rama. Don za ta ƙara haɗa mutum. Ni tun nan na so mu ce yara ne a wuce wurin wallahi don mu kashe su. Ku jira akwai lokacin da za ta kamawa. Dole ne sai mun bai abin da ya kamata. Me gida? Ba yaro. Tun da aka ci amanan mu wallahi kai na ga nan bai zo mu kwace kuɗin da su ba shi zai ƙara su wuce mun sani dole ne yana wuce. Abu a kuɗi ko dubu wasu ba kana ganin naira miliyan kuɗi. Kai ya aka yi ne shi ne ko shi ne wallahi. Ƙara me za ku yi? Allah ba mu shi me ya samu ba na damu. To ni ga kawo su za ku za ku amfana nau to me zai sa ku muku sa do Allah na ka kai jawo shi da Allah mallam da Allah uga iskanci ne gugun da iska ne kai ba shi farin karfe mana ba shi farin karfe ni za ka azama roba ga roba wannan ta wuce roba farin karfe kai kada farin karfe ya sha ka wallahi kada ya sha jinin ka ba shi kaya kawai shine saukin ka ko ka sani inda kai mutum ne na kashe ka kai an shi gaba ne ba sai wuce wuce wannan ba wuce Allah ne ka raba mutum da biyu ba da Allah ina ɗaya bakin ciki kowa ba ya rasa na da Allah ni da an dan bakin ciki Raihana yarinya ce Raihana ita mai Allah shi shi ka fada ce ba bane Allah shi saya ashe miya kuma ashe miya kuma na bai ba ai bai ba shi ya tafi masu gane da yawo a ce an shigo abba ai bai ba Allah shi tona asiri wadanda na bai ba sallu alaihi Alhaji Bello assalamu alaikum. Kun ji wa ga mutuwa Alhaji Bello. Alhaji Bello kun ji mutuwa. Alhaji Bello ai ba da Alhaji ya so an gamiya kun da ba. Allah ya tona asiri. Allah ya tona asiri. Allah ya rahama sai shi da. Allah ya kai ta zuwa ati. Amin. Kun ji wa ga mutuwa Alhaji. An samu an bar shi. Babban wa'azi babu wani wa'azi wanda kai mutuwa wani lokaci ya yi waɗannan duniya suka kashe alhaji bangiji Allah bayan kai Allah ka yi da ka yi sama alhaji amin Allah ka yi sama amin ai alhaji haƙƙi ne sai ya izinin lai insha Allah ai man katala mu'minin muta'ammilan amma nan sanadiyar ga aya ka jawo wallahi ma ya ta cutarwa da kawo Allah ya ba shi ta sadaka da lalle ma ai za mu kuma sadakoki ba na haka bane da aka kawo bile a tsara mun da tsakani da Allah ne tsakani da Allah ne da aka ba kowa ba dama yau ne zama na ƙarshe wa zama na lallai haka za mu yi ma alhaji addu'a ya Allah ya gafarta mashi idan ta mu tazo Allah ka sa mu cika haka za mu yi addu'a ya Allah sallallahu alaihi wasallam
To Alhaji Malam Liman ina biyan Alhaji kuɗi. Ina biyan shi zunzurutun kuɗi har naira miliyan. Kare ka kai Alhaji Bello. Wallahi kare ka kai Alhaji Bello. Ko ni da ni yayi mai kai garwa ai ya kamata kai Alhaji tun da aminin kan. To ni gani ne bai kamata ba. Kai. Idan kuna da korafi ku je police station mana. Da ya gaba. An miliyan 50. Ga in ƙara jin komai. Je mu. Amma mu da gaskiya kuna da korafi police station. Kai, shut up. Kai yi magana. Akramakallahu ina da magana. Akramakallahu tunda wannan bawa Allah Alhaji Bello ya ce yana bi Alhaji Tasi'u har kuɗi Alhaji Bello naira nawa? Miliyan 50. Hakki ma da naira miliyan 50 kuɗi ne. To ni a gani na a kyautata niyyar Alhaji Bello na cewa yana bi Alhaji Tasi'u naira miliyan 50. Gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sallallahu mamaci sallah yakan fara tambaya cewa shin wannan mamaci ana biya ta bashi? Idan da mai biya ta bashi a biya mashi domin bashi bala'i ne, bashi masuwa ne, yakan hana ka kwanciyar kabari. Don haka idan dai har Alhaji Tasi'u ya bar naira miliyan 50 to a ɗauka a ba Alhaji Bello. Bai bar su ba. Ba su. Idan mutum shi na da korafi police station ka zuwa. Ci gaba da bayanin ka. Ci gaba. Shi Alhaji Bello masoyi ne saboda ba zai iya yaye mashi kuɗin nan ba. Shi yasa ya faɗi cewa yana biya ta naira miliyan 50 don ya samu salama a makwanci ne. To Alhaji Suleiman in dai akwai kuɗin nan a ɗauke su a ba Alhaji Bello a matsayin an biya bashin da yake bi Alhaji Tasi'u. Shi ne. To kamar yadda ka faɗi dama maslaha ake so. Saboda biyan bashi ga mamaci wajibi ne. Domin a ɗauke masa azabar kabari. Allah gafarta. Dangane da maganar da Alhaji Bello ya yi. Duk da Alhaji Tasi'u bai ba kuɗi ba darajar naira miliyan 50. Za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi a biya Alhaji Bello. To ni akramakallahu a gani na idan dai har Alhaji Tasi'u bai bar naira miliyan 50 ba ai gidan shi zai yi darajar naira miliyan 50. Ne ko bai to a ba Alhaji Bello ya mallake shi a matsayin naira miliyan 50 inda ya yarda. Ko bai kai darajar naira miliyan. Allah. Kaji amini na kwarai. Ka tausaya mashi, ka tausaya. Shikenan tunda har ya yadda zai mana hira kan naira miliyan 50. Shikenan mana. Bincike zai nuna. Kai ka yadda? Kai da na yadda. To shikenan ba su wata hatsaniya. Mu yanzu za mu yi iya bincike. Shikenan duk abin da nan za ku ciya. Za mu yi bincike. Kana da miliyan 50 kuma za ka zanne gida kan miliyan 50. To bincike zai nuna ai. Ba abinci za a samu wurin gaba tashi mu taiba kayyun wata da samu da kun yadda ya ka ko ni za zo a tashi. Wannan bari wahalar da kai da kwankwasa wannan gidan ai ba kowa cikin gidan na riga da na wannan shi. Me kike cikin gidan nan? In ni ƙara ganin ki cikin gidan nan ne to duk yanda ne miki kina ba ki san na sai wannan gidan ba. Raihana yarinya ce, Raihana ita mareniyar Allah ce. Na ne ga ta rage mana amma dai ina ga yana ga sai na san da an kai na rage Allah sai na muka ƙara ganin ki gidan nan sai kin san me da Raihana yarinya ce. Oga ake ciki oga. Kade mu ni ba wallahi ga idan ka bari labar da tsakanin mu da gaba dan fantala kawai ka kyale shi za mu haƙura shi kare ne waye wata magana
kashe ba to me kashe shi wallahi ka san kai ce ko mana ba kace mu dale su za mu haɗu da shi wani kai wallahi za mu haɗu da shi ko ba ya da mutunci ko ina yawa da na raba ki a bakin mararaban laya titin jirgi ba ma gira kan hanya ga alhaji na gangaro alhajin Allah Allah ya taimake ka Allah ya taimake ka manoli girman kujerarka manoli ya Allah ya harkoka wallahi da godiya alhaji to mulmuli an kashe maciji an manta ba a sa da kai ba what ware mulmuli alhaji mi ka waruwa batun wannan aiki ya nisa na alhaji ta so a tai a kashe shi alhaji gaba ɗaya na kashe su kai da ɗauko takardu na danka masu alhaji mulmuli ka bani takardu ga hannuna kuma sun zo hannuna mulmuli an kashe alhaji kuma an hada da wannan yaro an kashe amma mulmuli ba a kashe yarinya what kuma rashin sai an kai haka alhaji ni zo gaba ɗaya gidan nan mun kashe ni ɗauko takardu ni miƙa ma a hannu mun caji gidan nan gaba ɗaya babu wata yarinya a cikin gidan nan alhaji to mulmuli yarinya na nan tana nan ga wallahi sai dai bacewa nan kai gidan nan mulmuli dakata ni yanzu da dai duk a aji wannan magana mun yarinyan nan idan an ka bata ta ci gaba da numfashin rayuwa mulmuli kana cikin wani hali ni ma na shiga wani hali wannan haka yake muna cikin wani hali inna lillahi to yanzu alhaji tana ina yarinya na kore ta kai alhaji kayo kuskure ya an kai ka kore ta cikin gida to mulmuli yanzu duk dai ba shi ba ta daina saka iskan duniya kwantar da hankalinka yarinyar nan ko birnin sun ta kai alquran sai mun kashe ta duk inda take sai mun ga bayanta Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum. Kare sallah sai ka ce abin nan ne. Wasan babbe ka. To haje muka yi. Wallahi wa gasar. Ya kana wallahi ya da sallah tsawon mutum ga wallahi. Ai kai haka aka sallah ka dire sallah. Ya kika so ya sallah da girma Allah. In ba da ya rusu. Haka an dire sallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa kamar da yadda muka saba duk lokacin da muka idar da sallah mukan yi tsokaci akan abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi rayuwa. Yau dai insha Allah za mu yi tsokaci ne akan abu biyu. Abu na farko za mu yi tsokaci ne akan mutuwar Alhaji Tasiu. Wanda wasu miyagun mutane suka zo babu gaira babu sabab kawai suka zo suka mashi wannan kisan gilla. Don haka mutane mu ji tsoron Allah. Wai mu mutane menene muka ɗauki rayuwa? Wallahi akwai makoma kuma Allah subhanahu wataala yana nan madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Don haka Allah Ubangiji yana nan madakata. To Ubangiji Allah ka jikan Alhaji Tasiu ka gafarta mashi. Su kuma waɗancan mutane da suka yi wannan mugun aiki Ubangiji Allah ka toni asirinsu ko suwaye. Ko suwaye kuma duk inda su suwaye. Yanzu ku yanzu saboda Allah kawai a shi kai na ku to ba alheri gabanin ku kawai ku ce ba Allah su tona ko yan uwanmu ne ko ina son suwa yan uwanku sun ka ce ko ne mi an magana ka da wanda ya kashe addu'a ce ba mai gidan ka bane dan san maganganun da ya kamata ku haɗu
jama'a ga harkokin kawai Allah ya tona kai ba mai gidan ka bane Kai ba mai gidan ka bane. Wanga ja'in jalami ka kai ana Allah ya tona musu asiri. Sannan kuma abu na biyu da nace zai tsokaci akan shi na faɗa na ɗaya. Na biyu din shine amana. Mutane marasa amana waɗanda a amince masu amma su zo su ci amana. Kamar misali ubangida da yaransa a ɗauki amana a baka ka ci amana. La ilaha illallah. Mutane mu ji tsoron Allah. Ubangiji Allah sa mu dace. Za mu yi addu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Ina za ka haka tunka? Ai kowa ba ya addu'a ba za ka tafi. To ne da yake ai wasu ɗan cin ne za su wani. Kalaman da nan kusa sai ka kawai shi ke. Ubangiji Allah ka tona masu asiri. Duk wanda cikin ma ta su shi san gilla. Ubangiji Allah wanda ke da zamu Allah ta kula. A dai san mu da gani da kamar Allah. To Allah ya kyauta mai sallah sai ka ce wani minaci. Da hanka ya mutu. Wallahi ba sani ba. Cewa ni ya an kai ya mutu kuma ba sani ba zuwa da Allah ya ce. Ina zo da labarin ya da mu. Wato ina so in fahimci cewa kai ma yanzu an dawo ka. Wanda ce maka ya dawo. Ba ni gani. Zuwa na annan ne ko kaya ban tuli ba. Ni ma da nake in gano kashe shi. Insha Allah za mu shiga lungun saƙo. Yanzu ina so a bincika a gaban da ya rayu. Ta yaya ne? Sannan wa kashe shi. Wannan shi ne nake nema. Kuma idan mun ha gano kowaye ne. Mu da mataki dukkan taimakon da zan taimaka musu. Insha Allah. Ina maraba da Wai amma kun san wani abu tunda aka zama an sa gaisuwar ga yau kwana 3 zuwa 4 wannan mai gadin gida ban taba ganin an zama an saba kuki. Nice! Zaki. Nice! Nice! Zaki. Tabbas wanda ya dace ma a ce mun fara nema shine mai gadi. Shin ya suna ka? Fasu. Za mu nema ka insha Allah. Kai. Kai ne ka samu labarin Allah ya rasuwa ga abin da ya faru. Da shi ne ko an su su aure. Kalaka. Gidan da shi na under bincike. You did Philip boy. Wallahi a ba ni bane. Get out. Get out. Wanda sai mun cike Get out. Ya isa. Dakata. Me ya kawo ka nan ne? Mu yi wa Allah da kai ya kaci amana. Ka tsaya ka ji abin da ya kawo ni. To me ke tafe da kai ya? Yawa ya ta da kai matsala. Ina cikon kuɗi na. Na zo ma da cikon kuɗin ka ga suna cikin jakata. To ƙara so in jiya. Labarin da na zo ma da shi. An kashe maciji ba a sara waya ne. Gidan nan mun mance da wata yarinya kwata-kwata ba mu kashe ta. Kai ba shi ma yiwuwa. Kai gidan nan ba inda ba ya shiga ba kai aiki. Ba ya ma yiwuwa. Ba sai ka faɗa min ba dan da ni aka shiga gidan nan aka kashe shi. Ya ce mun yanzu ya kori yarinya ba ta cikin gida. Kai Alhaji me hakan ga? Ya konsa. Ba haka nan. Me a tunani na muna fuccin wannan kimanan ne shine. Kai kai ya haka wallahi. Kai hatta ya saka jami'a wallahi. Ba neman fitina muka zo ba. Dan da fitina muka zo da ita nan wurin ko wallahi sai na sabkan mu da wani waya. Kai ina. Kai ko ai ba ko cikin yara na. Haka ji. To ina dai cikon kuɗi kafin mu ci gaba. Kuɗin ka ga sunan cikin jika. Yanzu mafita ake nema. Yanzu mafita muke nema. Kamar wace iri kenan? Za ka ba da yaron ka guda zan ba da yaro na guda a baza cikin gari duk inda aka gane ta kawai a kashe ta. Ya yi sauki ko? Ya fi sauki. To haka za a yi. Ho! Sai mai gida. Ya dace da kai da kanca.
da kanta ku je a binciko duk inda garin ne yake duk inda take sai an nemo ta aiki ya riga ya kare daga mu sai mutuwa magana ta kare ba ji ba gani ko da hadu sai mutuwa mago ma kuma kakkamance da cikon alƙawarin mu aiki ya riga ya kama ko yanzu ko yanzu labari ne to zan cika ba kuɗinka magana ta kare ni abin ma yana bani mamaki yaushe ne aka cewa mu da mun ka shiga gida gaba ɗaya mun ka fita ko ina mun diba ba inda ba mu diba kai abin ne ya dauke mun kai ba shi ma yi anan bacewa take to kin ji abin da ake ciki dan haka bari in diba subhanallahi akwai wani kalubale babban gare ki wa inna ilaihi raji'un wata yarinya na nan za ta shigo a gidanki in ta shigo akwai kalubale gare ki wannan yarinya abinda muka so gare ki ki roki Allah sai Allah ya yi maki ba za ta shigo gidanki ki rinka askaru da salati na annabi to in Allah ya ba za ta shigo ba masha Allah ba mai yi maki kuma ba za ta shigo ba ko ta ne shigowa za Allah zai tsare sai dan goron da zaki bani kawan mal nawa malam to bari mu gani 50,000 zaki bayarwa kuma wannan taimaka miki ne mun kai mu ta yi daki muna shigewa daki muna addu'a Allah kai jagora amin Allah kai jagora amin kin ji yanda nace maki na yadda a rike salati insha Allah waɗanga kayayyaki da kanka ga muna sa hauka ne wallahi ba mu gani har yanzu mu je kawai wato a matsayin mu na 'yan sanda wallahi duk wanda mun kama da miyagun laifi wallahi sai mun ɗaure shi ƙware ko sa position Ofisa. Kai ne Alhaji Bello. Ni ne Alhaji Bello. Ya ne daga kora daga gidanka. Me dalili? Don haka za mu sa bincike. Wallahi idan ba mu ganta ba. Wallahi sai ka gane goronka. Da haka bincike zai zo kanka. Kan abin da za ku yi ku yi ofisa. Gidare ne wanga na riga na mallake shi. Zama na yake duk abin da za ku yi ofisa. Kuna yau. Raihana yarinya ce. Raihana ita mareniyar Allah ce. Raihana yarinya ce. Raihana ita mareniyar Allah ce. Raihana yarinya ce. Raihana ita mareniyar Allah ce.
bai Allah tsaya. Ya kai ki zo ki zauna. Me ke damuwar ki? Me ke damuwar ki ne wai Allah? Me ya sunan ki? Zarke. Karuwa. Raihana ita mareniyar Allah ce. Me ke faruwa da ke? Kaji abin da ke faruwa ne. Allah sarki, Allah na tausaya miki. Tashi mu je gida, na san kina jin yunwa, ki ci abinci ki wanka. Raihana yarinya ce, Raihana ita mareniyar Allah ce. Mujahid kun da ka dawo. To ya an kai ni ganka tare da wannan. Allah sunan da na dawo daga makaranta ne na tsinto ta. Ka ji labari. Ka ji labari. Raihana yarinya ce, Raihana. Ka kyauta Allah sarki. Wato ka nuna duk hudubobin da na kai maka kana ɗaukar su, kuma haka ake son mutum ya zama mutum mai tausayi ga ɗan uwa. Kamar yadda manzo Allah ta faɗi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan abu da kai ka kyauta, kuma haka ake so. Allah shi ne. Tashi ku tayi araba. Assalamu alaikum. Mujahid. Sannu yanzu. Yawa sannu. Wannan fa. Sunanta. Wata yarinya na nan za ta shigo a gidanki. In ta shigo akwai kalubale gare ki. Ya aka ce a zo da ita. Ke, tashi fita. Tashi ki fita na ce. Tashi ki fita na ce. Dami, ina za ta ji? To saboda me? To don ta zo tausayawa ce ya gani ba. To ba za ta zauna gidan nan ba. San ba za ta zauna gidan nan ba. Wallahi ba za ta zauna ba. Ke, tashi ki fita ki bar gidan nan. Ke, saurara. Wallahi ba za ta zauna da yarana ba. To ai gidana ne. To ni ba za ta zauna da yara ba, tabbas na san gidan ka. To don haka magana ba za ta zama wata mata so ba. Ba za ta zauna da yara. Kuma ina raba ki da waɗannan kalmomi. Kar ki sake mai da su. Dan yin gaya maka. In ka daura mata kuma ba za ta zauna ba. Wannan waɗi. Kuma zan kore ta ta gidan. Saurara. Kar in sake jin irin waɗannan kalmomi su kuma ba. Kuma zan ɗauki mataki akan waɗannan kalmomi. Tashi ku ta yi ba ta ruwa ta yi wanka ta da mutane su ci. Na kowa mai daɗi. Na kowa mai daɗi. Ai, kakka yadda mallamin ne ya sa. Maki gama da jiki ne da ya sa ka gaba sai ya kai ka. Ni ban san kuma ga ka kai ba ka mai da hankalin ka shi amma Allah ka. Kai. Bal hanya. Ba Allah. Malam. Ya ne gaba ka biya ba. Wace ga tanan ne wa biya. Ai ni
kun ma san kowa na biya ta baya ba. Tsaya. Wannan ba kai ta kira ba. Ta ba ta da kuke ba. Ni kin sani. Ba ta da hankali da za ta biyo ka kuma Wallahi gani ni ba ta san da ko. Kin san shi. Mun ji tana ke ya kuka da shi. Mai gadin mu. Ke ni ka gani ki ce mai gadi idan baki da kai ya zaka bugun da mutane ya kai ya kai kai ka shigo muna ya an kai Kauna ta ce. ka san wanga Kaji magana ita. kai da ganin huskar ka ba ka da gaskiya kuma gaskiya da gani yare kurciya ce sai an jima mai Na gode ba ko ya wanga ba ana samu yare inda ta kai mutum eh uwa su ne wai iyana. to lalle gaskiya ne uwa dan wucewa za mai safi kai wallahi A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Malama? Hajiya. Malam. Masha Allah. Hajiya Hafsa. Mun sake dawo. Sannu da zuwa Hajiya Hafsa. Masha Allah. Lafiya lau Hajiya Hafsa. Alhamdulillah. Alhamdulillah Hajiya Hafsa. Ya kokari. Alhamdulillah Hajiya Hafsa. Ya salatin Annabi. To da muna nan muna. Kin kyauta Hajiya Hafsa. Kin yi kokari haka aka so. Dama duk duniya ba abin da ya daɗi irin salatin Annabi. A rike Hajiya Hafsa. Kin jiya? A rike za ki taimaka har sai kin gaji. Allah shi Allah. Masha Allah. To mi ki take da ke Hajiya Hafsa? So ne ya faɗa ma abun nan ya tabbata. Masha Allah Hajiya Hafsa kin ga abin da naka ce maki. Ina nan sai ga yarinya na ga ta shigo cikin gida. Yarinya kuma? Yarinya cikin gida. Ta shigo cikin gidan? Ina nan cikin gida. Kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamun qaulan min rabbir rahim. Salatin da nace ke ba ke ba? Nayi. Salatotan? Nayi. Askarun? Da daddare kin kai ko da swahe? Da daddare kace. La haul inna lillahi ya Hafsa matsala. La haula wala quwwata. Da rana nace ki guda nawa kin kai? Guda 100. 100? Ke da nace ki 1000 ki 100? La haula wala quwwata Hajiya Hafsa Allah la ta harka. Ga babbar shawara. Sai kin kashe ta. Sai kin kashe ta. Kashewa? Kashe mutus. Sai na kashe. Kashe ta baki. To yanzu kamar da yaushe kashewa ta kama kai wani. Da daddare. Da daddare. Sai baban Mujahid ba yanan. Mujahid yana kwana. Ki kashe ta. Masha Allah. Ina cikin kuɗi na. Shin cikon kuɗi? 30,000 kinka ba sura 20. To zaɗa. Sai bukata ta biya. To bukata ita ce ki kashe ta. To duk abin da zane ina faɗa maki. Ki yi salatin Annabi. Duk abin da zaki. Ki bi Allah ki bi Annabi Muhammad. In kin ka bi Annabi wallahi ba ki tabewa. Ko mu nan da yanka ga muna yan buge-buge. Wallahi duk kaunar Allah ce. Tashi Hausa! Tashi Hajiya Hausa! Yana anya kina jin daɗin makarantar nan kuwa? Muddin akwai abin da ke damu. Ba abin da ke damu. mutai kin haya shingida ki ba ki ma bote gaya mun ki mu bote to sauko mutai ana sauko mutai Da farko dai assalamu alaikum. Domin sallama ita ce tushen zanci. A gaskiya tun da na ganki na yaba da hankalinki da kamalarki.
kasantuwar wayannan siffofi a gare ki yasa ne ji wani bakon yanayi a cikin rayuwata. Amma kamar yadda ka tare ni ka ce ka yi ba da halina yanayin natsuwata, kamalata da sauransu, ni ba kala shigar da kai. Duba askinka, kana matsayin ɗan musulmi. Askin da ku a addininmu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, to an yi arziki. Ka ji tsoron Allah. To yanzu shin akwai daɗi ranar alkiyama 'yan uwanka ka gansu aljanna kai kana wuta? Amma ina da magabata, in har da gaske kake ka je gidanmu ka same su ku yi magana. Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne, Iliya. Nabila! Nabila! Ina yarinyar nan take? Wannan wani yaro ne na ga yazo yana magana da malam. Wanda ya zo nima aure Iye! Lalle ya ebo ruwan dafa kansa. In ba sai na kai shi ba Allah ya kona ni kai. Amujiyan nan mun kama ya kake so a yi rashi ne. Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kun ga na harbu na zamtam karya su. Matar yayana. Shirin kamfanin ƙaura na mu da Comedian Production. Shiri mai abun al'ajabi, ban tsoro, soyayya da kuma cakwakiya. Sadiq, akan soyayyar da nake maka har dukawa tsini. Don Allah Sadiq ka taimaka ka karɓi soyayya ta don Allah. Haba anti, kar ki manta cewa ke ba matar yayana ce. Aisha! Aisha, na haɗa hannuwana. Ki karɓi soyayyata. What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalami ƙanwa ka face ni. Yaya ta fa kake aure. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala. Aisha bari ki ji. Ni fa ki na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu ala. Sai akan auren wa antinki. Allah ina roƙonka ka mai da shi makaho kuma mahaukaci. Dike faruwa ne? Amma fa akan mata. Shiryawa Bangi Zamani. Tsara labari Abdul Moda. Ɗaukar nauyi Kamal 5 Follow. Ina a wajen ka yanzu kawo maka tsayara amma ka ci mafi da soyi. Shikenan ni na wuce. Alhaji Adam. Kai da aka nuna mana. Wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba. Gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba kai ziyara ana complain. Mu je restaurant mu ci abinci mu samu ka huta. Dan na san yanzu ma'allim yana office kuma ba lallai bane Aisha ta girka mana abinci. Bada umarni from the two young talented directors, Abdul Moda, Anas director. Yana nan tafi.